da fim ɗin labarina na Aminu Saira, da fim ɗin Jamilun Jidda na Mai Shadda, wanne ne ya fi ɗaukan hankali ya fi kyau? A yau za mu tsefe mu tantance, sabida masoyan fim ɗin labarina suna cewa ya fi Jamilun Jidda kyau. Masoyan fim ɗin Jamilun Jidda suna cewa ya fi labarina kyau. A yau za mu tsefe mu tantance. Kun ga yadda ta kasance wancan satin da wannan satin Jamilun Jidda, kun ga yadda ta kasance wancan satin da wannan satin labarina. Masu kallo da sauraron mu, ku zan ba alƙalanci wanne ne ya fi wani kyau tsakanin Jamilun Jidda labarina? Ku sa muna a comment section. Idan wannan ne farkon shigowarka, kar ka manta ka danna muna like, kana ka danna muna subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Masarauta TV ta kuce.